masu kallon barkan da wadda da lokacin da fatan kwanci da wanda suka kai shi ne na tattara da kuma na da Abdullah Muhammad dan Kaba a cikin shi ne rayuwa dakta kan zo da lokacin ma jin da wani su abuwa da duk wani suka faru a kuma hisba da ka faɗa mana ɗaya wato shi wannan operation na yan acaba ya fi kowanne zafi a hisba na goyon mata musamman lokacin da ake shirin a daidaita sau an yi artabu sosai ba karami ba don a lokacin yan acaba sukan fita da makami suna lahanta yin hisba to sai aka siyo wani shocking stick wanda da an cuna dan acaba zai zama kamar shocking din lantarki zai faɗi ya zubi to nan ma masu rajin kare haƙƙin ɗan adam suka yi taɓaɓatu da balokoko sai da attorney general na lokacin alhaji kansa barista aliyu umar ya karɓe sandunan ya aji. Abu na biyu da zan bayar amma dakta ba dubai su yan hizban da ilahar da ake musu ana waccan gwagwarmayar fa ana waccan shari'ar a lokacin saboda haka ƙananan matsaloli shanye su ake. To wani misali na biyu, ɗaya daga cikin oc ɗin mu Allah ya masa rasuwa sai aka zo cike gurbi wanda akwai mataimakansa guda biyu sai muka kafa kwamiti na sikirini aka baje su a faifai aka ga kusan duk sun yi kankan sun yi kunnen doki. OC Special Services a ƙarshe wasu suka dage kawai in ɗauki wani in bar wani na ce a tunda sun yi kankan a shekaru da rank da qualification da kaza kawai mu at management level mu yi ƙuri'a. Aka yi ƙuri'a aka ɗauko wanda yake controversial wanda da dama sun bani shawara kan na kuskura a naɗa wani wanan nan yana da matsala na ce to ni kuma ƙoƙarin yankin kamanta adalci kamar lokacin da ake kawo kujerun tafiya aikin hajji na yin hizba da kawai kashin dankali ake a rabe a sama ma ba a sani ba amma a wannan lokacin ake sakko sai a kalli gungu-gungu na 'yan hizba da command da admin da board da kunzumin 'yan hizba sai a zaɓo sai a ƙuri'a duk wanda Allah ya bashi ya tafi. Wasu daga cikin misalai da muka aiwatar a lokaci to wannan ɗan hizba controversial bayan an yi ƙuri'a Allah ya fito da sunansa na kirawo board members na yi musu bayani suka tabbatar na je na yawa mai girma gwamna bayani ya tabbatar na zo na kaddamar to shi ma wannan wato kalubalen da na fuskanta ba kaɗan ba ne amma ɗan adam butulu shi wannan osin da na yi wannan da waɗannan matakan a ƙarshe kuma sai ya zo yana yaƙata da sauran misalai dai irin waɗannan waɗanda suna nan burjik. To amma alhamdulillahi da aka zo ƙarshen gwamnati ko da yake a ƙarshen zangon farko zan ci don duk wannan ta taɓurzar a zangon farko aka yi na gwamnatin shekarau aka zo na biyu aka sake sabon zubi ni sai na tsinci kaina hukumar zakka ta kuma hukumar hizba aka sake yawwa lokacin malai ya faru cedi Allah ya masa rasuwa kamar yadda aka sani Allah ya gafarta masa dan uwa malam Dr. Mu'azzam mai bushira ya zama samun commander general da su Dr. Sa'idu Dukawa a matsayin DG da sauran 'yan uwa dai to haka muka ci gaba da aiki a hukumar zakka kuma wajen taimakon bayin Allah wato
wallahi ko iya hukumar zakka ta isa wato ta zama sanadiyar tsiran malam shekarau. Idan ana gaya maka abin da hukumar zakka ta yi a Kano za ka sha mamaki. Kudi millions, za ka ji miliyan 50 miliyan kaza za a je duk manya-manya asibitocin nan, Aminu Kano, Murtala, Nasarawa, a je a ajiye. Duk mutumin da ya zo jinya ta kawo shi ba shi da yadda zai sai magani, daga wannan asusun za a ɗauka a yi masa magani ko nawa ne, kuma ko ɗan wane. Wanda ya musulunta haka zai je ya kai duk abin da ake bukata daga wannan asusu. Kuma da yawa ba wai kudin zakan ne, a dan abin da aka karba masu bayarwar shi kuma a gwamnatanci zai zuba wa hukumar miliyoyin kudade. Ok, duka kudin nan ba kudin zakka bane na mutane da ake tattarawa? Nawa ne suke bada zakar? Nawa ne? Mu za mu zauna at board level a yi decision, a ce mu kawo mabukata, mu kawo nomination, mu ba su takarda su je su karba. To haka aka dinga yi da waɗanda suke sababbin musulunta da waɗanda suke cikin larura. Haka saɓanin yanzu da duk rediyon da ka buɗe za ka ji ana bara don Allah a je asibiti kaza a ba mu, duk babu wannan a lokaci. Kawai in dai likita ya rubuta maka, to in ka je gidan zakka suka tantance, za a saya maka ko nawa ne, ko kai waye, kuma babu abin. To haka muka yi ta yi har ya zuwa ƙarshen wannan gwamnati ta malam shekarau, zango na biyu. Wannan a ɓangaren gwamnati. A ɓangaren siyasa shi ma alhamdulillah, saboda a lokacin mun yadda cewa siyasar mu addinin mu, to muna taɓa ɓangaren gwagwarmayar malinta, muna kuma taɓa ɓangaren gwagwarmayar siyasa. A shirinmu na farko baka manta ba, na gaya maka cewar tun ina makarantar allo a Azari 1978-79, guguwar PRP da NPN muka shiga, kusan ni ne youth leader na lokaci. To haka da aka buga kugen siyasa na 1999, shi ma dai mun shiga ANPP tare da shi mai girma Sardaunan Kano, kuma alhamdulillah mun taka rawa sosai tun daga ward ɗinmu na Kawaji da ke Nasarawa har ya zuwa local government ɗin Nasarawa har ya zuwa jiha. Ina cikin dattijan jam'iyyar ANPP na mazaɓar Kawaji da Nasarawa, kuma ina cikin dattijai state elders na ANPP, musamman lokacin shugabancin marigayi Sani Hashim, da takarda da certificate ko sosai. Ina cikin state elders. So muna addini, a addinance da masa hidima, ko muna siyasa, kuma matukar mutanen kirki suka kauracewa siyasa, to barna sai wacce aka gani ko. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala, annabawa su ne shugabannin al'umma. Kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya. So a bisa wannan mun taka rawa sosai a siyasance. Ina da ƙungiya ta siyasa har yanzu mai sunan gangamin gamayyar masu siyasa na musulunci, abin nan Progressive Coalition. Musamman kwamandojinmu na local government da sakatarorin cibiyoyin musulunci, haka muka haɗu muka kafa wannan, kuma mun taka rawa tun daga mataki na ƙasa har na federal. Mun halarci tarurruka, mun yi jawabai a wancan lokaci, kuma an gayyace mu a wannan bangaren kenan. To da gwamnati ta zo ƙarshe muka koma gefe bisa al'adar siyasa. Na'am. Yawwa, samu canji, ana samu. Kuma na mai da hankali wajen harkokin da'awa. Musamman na gaya maka
ina Kano ina Jigawa. To Jigawa na ci gaba da gwagwarmaya sosai alhamdulillah. To amma irin guguwar da ta same ni a Nijar ta malamai 'yan uwana sai na ci karo da makamanciyarta a Jigawa. Duk wato matsala ta galibi daga 'yan uwana malamai take taso. Sanda muka yi wannan gwagwarmayar sai wasu daga cikin malaman Jigawa sai suka zo sai suka haɗa kai da wasu daga cikin malaman ahalus sunna na nan Kano, suka rubuta takarda ta ɓatanci da aibata a kaina sai suka aika wa ofishinmu da ke Abuja, ba fa tare da sun ji ta bakina ko sun kira ni. Allah ya fi musu abubuwan sun wuce, amma dai har abada ba zan manta ba. Wannan malami da ya rubuta takardar ɓatanci a kaina, wallahi ni na bashi masauki a Madina. Har Laraba suna cewa ya za ka zauna gida ɗaya da wani ajinabi, na ce ba matsala. To amma da aka zo nan, akalla ko bai sanni ba in abu ya taso ai ya kira ne ji ta baki, kawai sai ya rubuta wasiƙa aka ɓata ni aka kai wajen daraktanmu na ofishin jakadancin Saudi Arabia. Sai suka kira ni suka ce, wani ai ba mu san akwai wata matsala tsakaninku da shugabannin Jigawa ba. Na ce kwarai kuwa. sai ya zaro min takaddar sai ya bani, in kawo karar wane saboda kaza baya zama ya aiki aka dai bata ni. to haka wannan guguwar sai ta taso. Da ta taso kasan wato an ce wai in munafiki ya riga ka shiga ɗakin gyatumarka sai a rufe kofa babu kai. Gaskiya. To wannan guguwar da ta kamari dole ta sa mai martaba sarkin dutse a ya nemi kamar ɗan ja baya. Su kuma ofishinmu na Abuja sai suka ce suna ganin saboda maslaha ta da'awa suna bani shawara na yi haƙuri da dutsen dawo Kano. Dalilin da ya sa a hukumance a rubuce aka dawo da ni cibiyar alfurkan a 2008 a matsayin malami mai karantarwa mai da'awa, wanda takardar tana nan da sauransu. To haka muka ci gaba da wannan gwagwarmayar. A 2012 sai na yanke shawarar koma karatu masters kai. Kuma alhamdulillahi lokacin gwamna Sulalamidu yana kan mulki a Jigawa, sai ya ce yana son ya bunƙasa Jigawa, maimakon kullum ana maganar malinta da ilimi sai an zo Kano an gayyaci malami. Ya ce 'yan majalisar Jigawa yake so da tura su je su karo karatu. Sai aka fara da mu biyu da ɗan uwa malam Sama'ila Basar Kadani, aka ba mu abin nan sponsorship. Shi ya tafi Malaysia, ni kuma na tafi Ingila. Dakta za mu tashi akan wannan gaban Allah a wajen suka gaba ana tunanin cewa su shi da kashi Allah suka kada. Khairan insha Allah. Wasu kallon mutum da kana lokacin da Alisa sai Allah ya kai mu a shirin gaba za mu daura amma da mu aiki na su da kai shi ne. Cikin wani sai da Afirka TV. Assalamu alaikum.